A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wannan tambaya ta ga ji daɗin ta. Abinda amma kasudin wanda niyyar tallafi ne wanda an saba ba yau ba. Shekara wa shekaru ana ladai Allah cikin iko ne yana sa shekara na karuwa kuma Allah na ƙara buɗe kuma muna ƙara buɗawa. A matakin siyasa kuma kolin da shi nan ba idan ma za ka shiga jam'iyya za a ce ka kai ka iske wani chairman ɗinka ta chama ka shiga duk abin da za a yi ta ko shugaban ƙasa jibin zai ya ta musu ya ce rumfa da ya ji ba su mutanen da a rike da rungunan na su ajajirtattu su a rike da rungunan na su a rike da kuɗi don haka su ya kamata a ce an tallafa ma saboda irin jajircewa da su amma so da yawa sai ka ga cewa an manta da su da an samu an ci zaɓe ana gina an gaba da yan kwamitin ruwa a bisa ga haka ne ga cewa ya kamata kwamitin ruwa suna cikin da ya kamata a tallafa ma da azumi ma na irin wannan tallafa abin da ake bayyana irin wannan kuma shi irin wannan popularity ba amma da sallah kuma na ga ya kamata dan namun jajibiri an taimake su an samu su ma su san cewa gwamnatin su tana isa kamar wannan zai zama kamar a ce abu na farko wanda gwamnatin jihar Zamfara ko ka kullu da shi domin tallafa ma ƴaƴan jam'iyya duk da ana cewa babu wani da babu wani ba gaskiya fi sabilillahi in kace gwamnatin jihar Zamfara kai generalize ita wadancan gwamnatota ma ba a cewa ba su kai abubuwa a rukuna suna kai abu na gaskiya amma mun kanmu sadar mu kawo kayan mu za mu tabbatar da harawa su daga sama sun kai har ƙasa kuma wannan ne ni kamar da ni ga muka cano ra'ayi ni na da ra'ayin cewa mutanen da aka rike da ruhuna suna da muhimmanci wanda ya kamata a tallafa musu kamar yadda ka ji mai bayani ya yi bayani na masu ruhuna sai aka bada waɗanda kuma ba da gaske da ruhuna ba Allah ya sani mun yi ba na waɗi ba wanda shi ya sa waɗi amma akwai ɗaiɗaiku waɗanda mun zaɓa kowace waɗanda su ma a yi masu irin wannan tallafi amma tun da su ba da ke suke da runguna ba in dai jam'iyya ne ba goya baya ba abubuwa ne wanda shi ma a hito an maka an ce da wane da wane da wane su taimako ne kawai yana ne ga 'yan jam'iyya domin a ɗan rage masu makaradari su samu su sallar su da walwala. daga ƙarshe menene kiran ka da al'ummar jihar Zamfara musamman da 'ya'yan jam'iyyar to babban kira na ga 'yan jam'iyyar jihar Zamfara ina kira gare su idan aka san 'yan jam'iyyar mu ta PDP da ladabi da biyayya da hakuri su ci gaba sannan muna son su gane cewa wannan gwamnati tana da ɗan bambanci da sauran gwamnatota da aka yi ta yi wannan gwamnati ta zo ne ta ceci al'ummar jihar Zamfara wannan welfare da aka yi ta tunani ba a yi ba amma dai kowa ya shigo jihar Zamfara ya tabbatar da cewa ya ga canji ya ga sauyi to ita wannan gwamnati ta Dr. Dauda Lawan irin nata salon mulki kenan abinda take son ta yi ta canza ma jama'a tunani da cewa ai in an kai siyasa roman da makalaɗiyar ta ka zo a ɗan ɗauke yan kuɗi a baka kuɗin za a kashe a bayan kwana 2 ko 3 sun ƙare shi yana ƙoƙarin gwada ma jama'a abinda aka so ga gwamnati ya zama to cewa gwamnati ta yi ma jama'a ayyuka waɗanda za a fara titunan da aka yi ala ɗaya san ko mutum miliyan da ka hawa su idan ka ce da kuɗi ne za ka ɗauka ka ba su kuɗin titunan nan sun canye da yanzu kuma suna nan sun dawo kuɗi ai gwamnatota sun ta rabon kuɗi amma dai har yanzu da 'yan al'umma jihar Zamfara suna kuɗi don rabon kuɗi da ya kamata a ce a yi kuɗi don haka dole Lawal yana kokari ya ba al'umma aiki ne wasu adalci da duke su idan lokaci wanda ya kamata a walfiya irin wannan da azumi sallah da duk ne wanda ya cancanci a yi kowa ya sani kuma muna yaƙa ƙoƙarin insha Allah za a ci gaba da aiki kuma ita ma walfiya za a ci gaba